Allah ya taimaki mai gari. Allah ya taimaki mai gari. Ka ga yanzu kuma ikon Allah. Sanyi ya hada inasa gari kuma ya sirka zafi. Wallahi cikin ikon Allah. Ka ga mutumin yau bai zo fada ma da wuri ba, amma dai gashi nan ya to ba mu san irin kuma ƙaryar da ya zo da ita ba, ka san dan sarkin ƙarya ne. Ai ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-haya'u min al-iman. Sallallahu alaihi wasallam. Kunya ce za ta sa ka zo gaban fada kana ƙarya, amma kuma ka ga mu ba za mu ƙarya ta. Gaskiya ne. Saboda mu fada mutane ne na mutane. Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Allah ta biki mai gari. Allah ƙara lafiya. Ai mun abuwa fa na dan makara. Saboda na dan yi wanki ne. Yanzu ma wankin ba karewa baran ka dade. Sai akuyar gidana na bari ta ƙara sama. Akuya. Ai ni a gidana dabbobi ma aiki suke mu. Kaza ma ta ebo ruwa a kogi. Allah ƙara lafiya mai gari. Allah ƙara lafiya. Sai dai ake mana afuwa. Amma alaikum salam. Allah taimake mu. Allah mai jaka da zuwa. Barka da zuwa. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Barka da zuwa. Ya fada. Lafiya lau. Dan saurayi. Barka da zuwa. Ma nura na ganka ga rediyo kuma ga kai na za a je ne. Wallahi Allah taimake ka. Wani abin al'ajabi ne yau ya faru. Ina gida ina jin labaran karfe 10. Na'am. Na Salisu Zango. Na'am. Ana rarrabawa mutane kayayyaki. Na'am. Ka san azumi ya kusa. Duk masu karamin karfi daman ana rarrabawa. To ni ban san ma iya suna kallo na ba. Kawai sai gani ne an miƙo min wannan kayan ta cikin rediyon ya ce kai ma Nura ga naka. Ta cikin rediyon? Ta cikin rediyo. Shi to kuma sunansa Nura. Kai duk ƙaryar da kake a kowanne taɓa tashin ka a nan gurin? Ina ruwanka? Kai duk abubuwan da kake yi an taɓa maka magana a nan gurin? Me baka ce ba? Ba ruwanka da shi. To, ci gaba shi. To, ni dai Allah gafarta yunwa nake ji zan je dan dawo. To madalla. A sauka lafiya. Madalla. Da lafiya. Masha Allah. Shitu. Nura kace Marko? To yanzu ya ban Nura ya koma Shitu. Sunansa Nura, sunansa na gaskiya ne ya zaka. A wata ƙarya? Kai ƙarya aka kai ka? Waye taɓa maka wani abu a nan gurin? Sunansa Nura haka iyayensa suka raɗa masa. Ƙwarai. An yi sa raina mu hankali? Ni za a raina mu hankali? Zo ni za a raina hankali? Menene ne ma Nura mai faru? Allah mai gari. Ba na ban nan gurin na ce yunwa nake ji ba? Na je gida a kazata da take kwai na ɗau guda ɗaya. Na tafi gurin jagu mai shayi. Wai ana fasa kwannan guda ɗaya. Wai kaga wai sai na ga wannan mata. Kai wannan ranka dade Allah ƙara. Wannan wace irin ƙarya ce? Kai kaga. Wannan wace irin ƙarya ce? Allah. To ba san yadda da wannan ƙarya ba. Ƙarya nawa kai? Waye ma magana a nan gurin? An taɓa maka wani abu? Mallam Suda, ka sake min haka. An ma.